so zan yi maki dan Allah shi ya damu. Sun gaskiya ba sun ƙarya ba to ki mini ba dan na kai ba. Zuciya ta ba wata sai dai ke zaman ki zan miki dan aiki. Tunda na ga kina da kyawun ki yarinya, kina da kyawun ki, kina da kyau yarinya, kina da kyau sosai ma. Gamu da farar yarinya mai kyau mai burgewa, tana da daɗin zance ga kyan tafiya in ta yi da burgewa, ga ta da kyan fuska da na auro kome na ta tafsa ya tsaro. Ina burin ne da ke mai aure sai na ci da ke ko da dabaru. Ba na ƙaunar wanda bai san ki kuma ban ƙaunar mai ƙaunar ki. Me daraja mai kiwa kin kai wanda kika aiko mata kai, in samari kuma tsane da zuciya can ciki na kai. Ko da ba soyayya ni dai zan kokarta in maki daidai. Ni rayuwa yayi mini daidai kan soyayya kin ce ni dai. Ba ni barin kya soyayya dan kalar ki ni dai ta mini ni dai. Tana da kyau yarinya, tana da kyau sosai ma. Ne sai an ga alamuwa, na furta mata zancen soyayya ita ma ta kamuwa. Inda har mun rike sirrin mu ba wani da mai iya raba mu. Barki bari wani yanzu ta kanmu, soyayya ita ce jigon mu. Zan maki so har zuciya can ciki zuciya ta kin mallaki. Ni na samu diya mai farin hali, mai addini ce da tawakkali, mai kamun kai mai kyan hali. Zan nuna maki soyayya ko dare ko da safiya, ke na fi so da soyayya. Tana da kyau yarinya, tana da kyau sosai ma. Wata furta mani zancen so, na ji ana wai yaƙi kan so, na ji ana iya kuka kan so, wasu ma